Profesa barka da haka. Muna godiya sosai. Jama'a masu kallon da sauran mu da kuka gani da wannan shine Profesa na Hausa na Afirka da baki da gwamnatin duniya da baki daya, inda ya zo taron wannan da aka yi na ilimi da aka yi na Anyame. To inda suka ga albarka ta da gwamnatin da ke cikus ta samu kyauta ta karrama da hannun Profesa na Hausa. Profesa muna godiya. Kuma mai wani jami'a da malama kaɗan ko na sakan biyar ne dangance da ranar Hausa. Wasu masanan na cewa mutum ne gajeri mai tumbi kuma yana da jajaye sannan hancinsa da jini kansa a mazansu da matansu ba su da yawan gashi. Wasu kuma suka ce wanda ya dace a kira makushi shi ne wanda kakansa na gurin uwa guda bakwai Hausawa ne na gurin uba guda bakwai Hausawa ne shi ne ya cancanta a kira makushi. Wasu suka ce a'a wanda ya dace a kira bahaushe shi ne wanda mahaifinsa ne kai bahaushe amma don mahaifiyar bahaushe ya ce ba za a taɓa kiran ka da bahaushe sai dai har kullum ina ja da inkari a kan waɗannan batutuwa kuma kowace hujja na kawo hujja da ta karya ta kuma na tabbatar masana ilimi ba za su kalubalance ni ba daga nasu hujja. Hujja ta farko ta masu cewa sai ka samu karatu 17 idan har wannan hujja za a amfani da ita duniya saboda auratayya da ta shiga tsakanin ta gaskiya kamar misali kasa Najeriya saboda da sauran a samun karancin kabilu a Amurka ta ce wai da take da kabilu a can wanda dalili ne ya sa ne ke rushe wancan hujja a cewa sai kana da kakanni guda 12 sannan kake cikakken bahaushe hujjar masu cewa sai in ka kasance mahaifinka shi ne yake da wannan kabila kasance wannan kabila su ma na rushe ta da cewar idan har kabilar uba ake bito ina sunan kabilar annabi adamu alaihi salatu wassalam wanda shi ba shi ma da uba kuma ba shi da uba sannan kuma ta cikinsa ne kowace kabila ta samu asali in muka koma ina kabilar annabi isa alaihi salatu wassalam wanda shi kuma ba shi ma da uba sai dai uwa sai wasu mabiya a gidan kiristanci suke cewa ana danganta kabilar su ne da kabilar da mahaifiyarsa ta auri mijinta kuma wannan babu shi a bible a iyakacin bincina da sani na ni ban gan shi ba don haka babu shi da wannan bayan haka mu koma baya ina kabilar wannan bayajidda a jikinsa aka samu hausa bakwai da kuma banza bakwai bayajidda duniya ta sani balarabe ba bahaushe ba to kaga wannan hujjar ce ta sa nake rushe hujjar cewa sai lallai mahaifinka ne kabila ka cika kabila amma ni a gani na duk mutumin da za ka kira bahaushe shi ne wanda kaso 70 cikin gari na al'amuran sarai yana yin su ne da harshen hausa ɗabi'unsa da abincinsa ko da ya kasance cikin jinsin wata ƙabila wannan mutumin bahaushe ne kuma ba suka cire shi daga cikin jinsin hausawa. Masha Allah, to masu kallon da sauraron kun daji sai mun tabi daga bakin Profesa mu na Hausa insha Allah ta'ala ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tashi ta tsare da Gobar TV kada ku manta kuma subscribe ku da mana alama kalarawa domin samun cikakken tarihin Hausa. Profesa muna godiya. Masha Allah, thank you very